nake. Yarinya zuwa waje na ta yi, tana neman na taimaka mata. Ta ya zan ki amincewa? Hakan ai ba daidai bane. Me? Bai kama da so kake ka taimaka wa yarinyar ba. Kama yake da kai kake so ta taimake ka da wani abu. Kada ka ɓata lokacinka. Wannan abu ba zai aiki ba. Haushinka fa take ji. Kaga zan ubar kwakwan nan. Ai ina da wani shirin a ƙasa. Wani irin shiri? Barkanku dai. Da fara Ashvita. Ina mai baki hakuri. Na san cewa kina jin haushina. Amma tabbas zan taimake ki. Ƙememe kin ki gaya min maudu'in bincikenki. Saboda haka na sauke duk wata takardar binciken da aka wallafa a jami'ar ku a cikin shekaru 10 da suka wuce. Da ke da ƙawayenki duk za ku iya amfani da waɗanda kuke bukata. Amma bayan sa'a guda hanyar saukewar za ta sheke. Kai! Sa'a guda dai, mai sauri! Mu je! Ubangiji ka taimake mu. Ashbita, takaddun binciken mu uku sun zo a fitattu uku. Bazata! Ye! Mun gode. Kek din yana mun magana, amma ke ba kya yi min. To shikenan. Abokai. Abokai dai. Kai. To iya abutar bata isa bane. Kai.